Dan na damu da ke shi yasa kika yo shirin murabu. In mun bata to menene za ya sa na banu? Shi yasa na tara kuɗi na zan yo kiwo na baro. Akwai ta alƙawari komin dare gida ta ka kwana. Tuntuni na gane shiri nake mai kika yi nazari. Kin yi hakan domin ki saka mini rai cikin garari. Sannan ki kaza tsari na ki da saba alƙawari. Kullum na je shira kalamai na ta karmu lahu. In ta kira ni waya ta ce mini kar na zo da hagu. Idan zan zo kuma ta ce in taho da abu. Ni take so ko kuma in ce wani wanga abu. Na kasance akan ƙaunar ta ba na jin kushe. Kullum ina ta jiranta ta gyara sai ya ce yaushe. Tana ta barkwanci a guri na kamar tana tashe. Idan na bar magana sai ta ce mini za ta yi taushe. Murmushi ya tike ni sai in ce mata yaushe. Shari na kwaila ya kama ni kamar na kunkunce. Ta karɓa 'yan canji na ta sa har na yorance. Akan ta ji na kai tamkar in je na yo kwace. Zuciya ta dirmi ya tuntuni ta sakankance. Wai na yi dace na samu gwanar da ta yi zarce. Ashe ina ruwa na faɗa tarkon kada zaune. Ni ban sani ba ashe ba ta so na azumin ne. Ta faɗa mini tuntuni ni kan ba na yo zaune. Na daina soyayya a cikin rai za ta jona ni. Tunda na daina dan Allah karki dama ni. Ki bar ni mota 'yan mata karki linke ni. Na ɗauki tattabara ita ce mai cika alƙawari. Na ɗauki tattabara ita ce mai cika alƙawari.